sababi kyale sirrikan sababi kyale abokan sababi. Hello Alai, na ji an ce baban Usman ya mutu. To ya za a yi lokaci ne, Allah da ya ji kansa mu kuma Allah kyauta namu zuwa. To ba matsala za mu zo tare da abokanai na zuwa gobe. Sai kun zo, na gode. Tun mahaifina yana da rai ba a taimake shi ba a yi man rana ba, sai da ƙasa ta rufe mar ido. Sai a zo a tara kartai a ci abinci a ci lemo. Zuwa na nima wato sai ka nuna halin naka kenan ko? Ban sani ba, ai ku kuna tare da shi. Kun ba shi shawara mahaifinmu yana cikin wani hali a kamar ɗauki. A wannan dai magana ba da ni kake ba da Alhaji kake. Usman ka kiyaye ni. Usman ka kiyaye ni. Yanzu in an bar ku da su yaushe za ku iya shirya wannan zaman makokin? Ni fa jiya wallahi kin ga ko? Ni abincin nan kwata-kwata ban ji daɗin sa ba wallahi. Ana so ka ɗaga murya kaga zaman makokin na gidan na a cike yake muna alhinin nan. Kwata na zuba shi. A kwata?